بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وآله صلى الله عليه وسلم. yanzu za mu ci gaba da darasinmu na koyon harshen larabci da muke yin karatun littafin nahawu na ɗaya wanda ake a makarantun islamiyya tun daga firamare har zuwa sakandare na arabiya. To a baya mun tattauna akan abin da ya shafi aljumlatul mufidatu, wanda aka yi mana bayanin cewa ita jumla mufida shine abin da malaman harshen nahawu na harshen larabci suke ɗaukansa maganar da ta cika magana, wadda ta ba da ma'ana. Wadda bata cika magana ba kuwa, to maganar da bata ba da ma'ana ba ita ce kishiyar jumla mufida, ana ce mata aljumlatu gairul mufidati, jumla mara amfani wadda ba ta da fa'ida. Sannan aka gaya mana cewa jumla mufida tana fara da kalma 2 zuwa 3 zuwa ba adadi. Sannan aka ce akwai kuma wani sa'ili sai a ji a larabci an magana da kalma ɗaya kuma an fahimta an gane, kuma ga malamai na nahawu sun ce ba magana da jumla ɗaya da kalma ɗaya. Shine suka ce to kai an faɗa kalma ita ma biyu ce a haƙiƙarta, a zahiri ne take kalma ɗaya kamar ƙum izhab ukhruj, amma a haƙiƙarsa kalma biyu ce, ɗaya an shafe ta ɗaya kuma an furta ta, kuma aka yi niyya za a iya furta su duka biyan. To wannan shine karatunmu na baya. Darasinmu na yau kuma zai mana magana ne akan ajza'ul jumlati, yanke-yanken jumla, abin da yake haɗuwa ya tada jumla, ya tada magana mai ma'ana. Kamar misali yanzu mun ce mutum, ai kaga abubuwa da yawa ne suka haɗu suka tada ɗan adam. Akwai kai, akwai gangar jiki, akwai ƙafafuwa, akwai hannu, kuma kowanne kaga juz'un ne min ajza'il insani, ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ɗan adam. To ita ma jumla haka take, akwai ɓangarorin da suke haɗuwa su tada ita, ko dai a haɗa suna da suna, ko suna da aiki da suna, ko aiki da suna da suna da makamancin haka. Aka ce to al'amsalatu misalai, da kiba Ibrahimul hisana, Ibrahim ya hau doki. Yuda'ibu Isma'ilul qidda, Isma'il yana wasa da mage. Yahsudul fallahul qamha, manomi yana girbe alkama. Ta'kulu shatu fulan wa sha'ira, akuya tana cin gyada da sha'ir, wani abu ne na larabawa mai kama da alkama. Sami'tun nasihata, na ji nasiha. Yasda'un nuru fil hujrati, haske yana gamewa a cikin ɗaki. Tadris safinatu alal ma'i, jirgin ruwa yana gudu akan ruwa. Hal tuhibbu safra, shin kana so kai tafiya? To wannan jumloli guda 8 su za su bayyana mana yadda ake gane yanke-yanken jumla. Aka ce albahasu bincike, arafna fi mamada, mun sani a abin da ya wuce, annal jumlatal mufidata, cewa jumla mai bada fa'ida ta tarakkabu min ajza'in, tana jerantuwa daga wasu ɓangarori. Hiyar kalimatu, su ne kalma. Da kalma ake gina jumla a kowane yare ma, ba ma yaren larabci ba, duk yaren ɗan adam da kalmomi ake gina shi. Ita kuma kalma shine lafazi wanda ake furtawa ko da harafi ɗaya ne. Wa nuridu an na'rifa fi hadha darsi, a wannan darasin kuma muna so mu san anwa'al kalimati, nau'o'in kalma. Fa naqulu, sai mu ce, idza bahasna fil jumalil lati ma'ana, idan muka yi bincike a cikin jumlolin da suke tare da mu, wajadna, za mu samu annal kalimati, cewa kalmomi Ibrahim
Isma'ila da Isma'il wal fallaha da fallaha alfazul lafza ne tusamma biha ashkasu wanda ake ambatar mutane da su. Wa annal kalimati cewa su kuma kalmomi alhisana doki wal qidda mai gawa shata da akuya alfazul lafzai ne tusamma biha anwa'un min alhayawani da ake ambatar wani nau'i na dabbobi da shi. Wa annal qamha cewa qamha alkama wal fula da gyada was sha'ira da sha'ir alfazul lafza ne tusamma biha anwa'un minan nabati wanda ake ambatan wani nau'i na tsirrai da shi. Wa annal hujrata cewa daki was safinata jirgin ruwa wal ma'a da ruwa alfazul lafza ne tusamma biha anwa'un minal jamadi da ake ambatan wani nau'i na sandararren abubuwa da shi. Wa annan nasihata cewa nasiha wan nura da haske was safar da tafiya alfazul lafza ne tusamma biha anwa'un ukra wanda ake ambaton wani nau'in daban minal ma'ani daga sunayen ma'ana. An ce asma'ul ma'ani shine abinda baka jinsa baka ganinsa baka iya taba shi, shine ismul ma'ani a larabci, kamar hankali, kamar ilimi, kamar nasiha, haske, tafiya, duk ba a ganin su ba a taba su ne asma'ul ma'ani. Wani zalika saboda haka ne tusamma kullu kalimatin ake cewa kowace kalma min hadhihi kalimat daga wannan kalmomin guda uku na sunan mutane da dabbobi da sandararren abubuwa da asma'ul ma'ani ake ce musu isman, ake ce musu suna. Waka zalika kullu kalimatin haka na kowace kalma yusamma biha insanun da ake ambatan mutum da ita, au hayawanun ko dabba, au nabatun ko tsiro, au jamadun ko sandararren abu, au ayyu shay'in akar ko kuma kowane abu daban. Na'udul liljumali maratan saniyata, mala ya ce mu dawo kan jumlolin karo na biyu. Fana jidu za mu samu anna kulla kalimatin minal kalimati cewa kowace kalma daga cikin kalmomin rakiba ya hau, wayu da'ibu yana wasa, wa ya hasudu yana girma, wa ta'akul tana ci, tadullu ala husul fi'ilin suna nuni ne a bisa faruwar wani aiki fi zamanin khasi a wani lokaci keɓantacce. Falafazin rakiba, lafazin rakiba masalan a misali ya dullu ala rukubi yana nuni a bisa hawa fi zamanin madi a lokacin da ya wuce. Wayu da'ibu yana wasa ya dullu ala muda'abati yana nuni a bisa yin wasa fi zamanin hadir a yanzu awil ati ko a nan gaba. Wahalun majarra haka dai har zuwa ƙarshe. Wani zalika saboda haka ne tusamma kullu kalimatin ake ambatan kowace kalma min hazan nau'i a wannan nau'in fi'ila ake ce mata aiki. Don haka mun yi nau'i biyu kenan na kalma. Da farko mun samu suna, yanzu mun samu aiki, sai kuma malam ya ci gaba da cewa wa inda ta'ammulul jumalis salasil akirati, yayin lura da jumloli uku na ƙarshe su ne yasda'un nuru fil hujrati haske yana mamayewa cikin ɗaki, tadaris safinatu alal ma'i gurji ruwa yana gudu akan ruwa, hal tuhibbu safara shin kana so ka tafiya. Wannan harafan guda uku na zuwa annal kalimati fi za mu samu cewa kalmomin fi wa ala da ala wa hal da hal za mu duka bi kullum minhuma idan muka yi furuci da kowanne ɗaya daga cikinsu wahadahu shi kaɗai lam nafham lahu ma'anan ba za mu fahimci wata ma'ana a tare da shi ba kamilun cikakkiya. Wai za mu duka bi kullum min hafi jumlatihi idan aka yi furuci da kowanne a cikin jumlarsa da har ma'anahu kamilan sai ma'anarsa ta bayyana cikakkiya. Da tusan ma kullu kalimatin ana ambatan kowace kalma min hadhihi kalimati salasi daga waɗannan kalmomin guda uku harfan harafi. Wa kadhalika kullu kalimati haka nan dukkan kowace kalma min hadhan nau'i a wannan nau'in. Da haka yankin jumla kalma da ita ake gina jumla, sannan ita kuma kalmar nan
yanzu malam zai gaya mana kaso nawa ta kasu, duk da mun ga misalanta a baya. An samu suna da kashe-kashensa, an samu aiki shi ma, an samu kuma harafi. shi ne malam ya ce ya gaya mana ƙa'ida alkalimatu salasatu anwa'in, kalma nau'i uku ce. Idan mun lura da karatun da ya wuce da bayanin da malam ya mana, za mu ga kalma ta kasu kaso uku. Ismun akwai suna, wa fi'ilun akwai aiki, wa harafin akwai harafi. Falismu abinda ake cewa suna, kullu lafazin shi ne dukkan lafazi yusamma bihi insanun da ake ambatan mutum da shi, au hayawanun ko dabba, au nabatu ko sandararren abu ko tsiro, au jamalun ko sandararren abu, au ayyu shay'in akar ko wani abin daban, kamar asma'ul ma'ani. Sai na biyu, wal fi'lu shi kuma aiki, kullu lafazin dukkan lafazin da yadullu ala usuli amalin yake nuna masa akwai wani aiki fi zamanin khasin a wani lokaci keɓantacce. Wal harfu shi kuma harafi, kullu lafazin dukkan lafazin da la yazharu ma'anahu kamilan, ma'anarsa ba ta bayyana cikakkiya illa ma a gairihi shi an haɗa shi da waninsa. To a taƙaice abinda wannan karatu yake so ya nuna mana shine cewa ajza'ul jumlati, yanke ɓangarorin jumla. To jumla an tashi gina ta da me ake gina ta? Ana gina ta ne da kalma. A larabci da kalma ake gina jumla. Sannan ita kalmar nan a larabci ta kasu kaso uku ba na hudu. Imma dai kalmar nan ta zama suna ce, imma dai kalmar nan ta zama aiki ne, imma dai kalmar nan ta zama harafi ne. Suna ya tattaro abubuwa da yawa. Zai iya zama sunan mutum ne, zai iya zama sunan dabba ne, zai iya zama sunan tsiro ne, shuka, zai iya zama sunan sandararren abu ne marar rai, zai iya zama wani abu ne daban, kamar asma'ul ma'ani, waɗanda ba a jin su, ba a ganin su, ba a taɓa su. Nau'i na ɗaya kenan. Ko kuma kalmar nan ta zama aiki ce. Shi kuma aikin nan shine wanda yake tafiya da lokaci. Shi suna bai da alaƙa da lokaci. Misali, yanzu muka ce sunanka Mukutaru, to tun sanda aka haife ka aka sa ma wannan sunan, sanda ka girma ka zama matashi, wannan sunan dai shine. Sanda ka mutu bayan rayuwarka za a rika ce ma Mukutaru, ba zai canja ba. Shi lokaci baya tafiya tare da suna. Amma shi aiki yana tafiya tare da lokaci. Zai iya zama kamar yadda malam zai kawo mana a nan gaba, aikin nan ana yi yanzu ya wuce ne, ko ana yi ko za a yi ko umarni ake yi.